So zan nuna mana yadda mutum zai yi bridging kamar yadda na faɗa. Na farko abin da za ka yi, za ka tura ice ɗinka ne da yake exchanger, yan kuma a MetaMask yake shi kenan. In a exchanger yake ka tabbatar ka tura shi zuwa MetaMask mataki na farko kenan kamar yadda za mu yanzu. Za mu shiga bidiyon nan. Kun ga yanzu ga ice ɗinmu da muke da. Muna da ice akan BNB wanda yake dubu nawa za mu ce yana buga 2,900. Muna da ice 2,900. To za mu yi bridging ɗinsa ne zuwa ainihin ice blockchain. Abinda za ka yi ka tabbatar kana da BNB dama isasshe da fari kenan. In ma ba ka da sai ka nema kafin ka fara a matakin farko sai ka ɗauko link ɗin ice. Misali za ka iya zuwa Twitter. Na riga na ɗauko shi, zan sa shi a cikin group insha Allah. Za ka je cikin Twitter sai ka ɗauko ice kamar yadda muke gani. Mu ɗauko ice, gashi nan ice bridge. Na riga na ɗauko shi ma ni already, amma dai zan aje shi gashi nan sai mai taɓa kan shi misali haka. Za mu jira ya buɗe. Kamar yadda kuke gani ya buɗe. Bayan ya buɗe maka sai ka danna connecting wallet. Wallet ɗinka ta riga ta yi connecting kamar yadda kuke gani. Gashi nan a wallet ta yi connecting. Sai mu ce adadin ice ɗinmu kamar yadda suka ce duk bridging ɗaya za su ɗau 0.5 na ice sai kuma BNB 0.0002 na ice. Sai mu danna maximum abin da muke da na ice. Gashi nan muna da ice 2,928. Za mu karɓi 2,927 da 0.5 kamar yadda suka faɗa za su ɗaukar maka. To ɗan kaɗan za su ɗaukar maka na ice sai a baka ainihin ice ɗinka kamar yadda muke gani. Sai mu ce yes, danna transfer. Ok, anan za mu saka wallet address namu na ice, ma'ana waccan wallet ɗin da muka buɗe muka creating ɗinta akan wannan extension wallet. Ita ma bari mu je kai tsaye nuna yadda ake creating nata. Misali yanzu haka sai mu tafi cikin message browser yanzu saboda ina so mutane su fahimci abin. In mun je message browser, abin da za mu yi na fara sai mu danna kan link ɗin. Misali yanzu mu danna kan browser na message browser da muka shigo kai tsaye. So bayan mun zo wannan link ɗin da muka ɗora a MetaMask da still shi za mu ƙara dannawa misali kamar yadda muke gani. Zai buɗe mana sai mu nemi link ɗin bare ya buɗe. Gashi nan a sama wannan amma na staking ne. So amma duk ɗaya ne dai, amma dai bari mu sa wannan ainihin wanda muke so mai amfani da shi. ICE.io ɗin nan sai mu danna shi. Kamar yadda muke gani ya buɗe sai mu yi searching. Bayan mun yi searching, yawwa kamar yadda muke gani gashi nan ICE.io ma'ana website na ice za mu tafi kai tsaye. Bayan ya buɗe sai mu danna 3 dot ɗin nan na sama layi guda 3. So bayan mun taɓa su zai kawo mu gurin wallet. Gashi nan farko mainnet na sama kamar yadda kuke gani. Gashi nan mainnet za ka taɓa. In ka taɓa zai kawo ka gurin bridging da gurin wallet. Kai da baka yi adin wallet ba, abinda za ka yi sai ka danna wallet ɗin. Misali anan in na danna wallet zai bani damar na yi adin ɗinta akan extension kamar yadda muka yi adin jiya. Kun ga gurin gashi nan zai sa maka adin wallet. So da ka danna adin wallet ɗin nan shikenan ka gama. Da ka danna adin wallet ka riga ka yi adin ɗinta. Me za ka yi na gaba sai ka je ka yi creating ɗinta. Shine na ce a je nan ƙasa gashi nan gurin extension. Da yawan mutane ba sa ganewa. Daga nan ƙasa gashi nan gurin extension ɗin nan kawai za ka taɓa shi. In ka taɓa shi duk abin da ka yi adin akan extension anan za ka gan shi. Kun gani? Ga wallet ita da na riga na yi adin ta ice, ga kuma wallet ita ta jiya ta Seedcell da na yi adin. To me zan yi? Sai na shiga kan wallet ɗin sai ka yi creating wallet naka. Da ka taɓa kanta ma'ana zai baka damar ka yi creating wallet wanda na ce a aje passphrase da aka baka. So wannan passphrase ɗin ka tabbatar ka aje shi. Kamar yadda kuke gani na riga na buɗe wallet. Me zan yi na gaba? Ina so in turo wancan da na yi bridging sai na danna receive wallet. Da na yi receiving gashi nan sai na kwafa. In na kwafa sai na ƙara koma cikin MetaMask ɗina. So gashi na dawo cikin MetaMask ɗina. Ya mu ɗan jira network. So na dawo cikin MetaMask ɗina. Still me zan yi sai in ƙara koma gurin da zan yi bridging. Ba wannan ice ɗin za ka tura ba. Kuna fahimta? Yauwa sai ka koma browser again yanda muka yi na farko kenan. So gashi nan ya ƙara dawo da mu baya, maybe connecting ɗin yayi disconnecting sai ka ƙara connecting misali. Yauwa already yana connecting. Sai mu danna maximum abin da za mu yi swapping, za mu yi migration kai, za mu yi bridging nashi daga normal ice block da yake kan BNB zuwa normal ice. A nan ƙasa sai mu danna wannan wallet address da muka je muka ɗauko a cikin message browser sai mu danna kamar yadda kuke gani. Mun yi pasting address ma'ana a cikin wannan address ɗin za a tura mana sai mu ce yes sai mu danna transfer.
so gashi nan yana yi, mu dan jira network. Gashi nan submit transaction, yawwa gashi gurin approving, next. So gashi nan shikenan kayi bridging. Idan kai haka kayi bridging, to idan kana so kayi staking ma the same way za ka yi. Bayan wannan coin din naka ya riga ya tafi zuwa cikin wallet ɗinka na Mrs. Browser, waccan kenan shine wannan wallet ɗin kenan shine zai baka damar ka iya zuwa kayi staking na ICE ɗinka, kuma shine zai baka damar ka iya tura ICE ɗinka zuwa waccan wallet ɗin da muka ce ai active jiya, ma'ana ta seed sale. So wannan shine a takaice, bari mu je kai tsaye, bidiyon dai zai yi